Me ne maka ne? Wannan shine karo na uku ina shigowa ɗakin nan. Da fa in na shigo sai ka kama ni kana shashsha min nono kana tattaɓa ni. Amma yanzu so uku kenan ina zuwa ba kai mun komai ba. Na juyo na kalle ta na ce mata ba komai, ta ce ni ba yadda ba komai ba. Ta cire hijabinta, ta jefar, ta cire riganta daga ita sai rigar nono sai dogon wandon da ke jikinta irin mai faɗin nan. Ta ja wani ta rungumin ta ce idan har ba laifi ne maka ba, ka sha min nono ka ci ni mana. Amma ka bar ni haka, ka sa abu yana ta damuna a zuciya kuma ba ka sakin fuskar ka da ni kamar yadda ka saba. Na yi murmushi na ce mata ba komai kawai yanayi ne ya canza. Ta ce min ni ban yadda ba. Da fa in ban zo ba damuna kake da kira ka ce in zo. Mani ya tara a cikin buranka kana so ka zubar da shi. Amma yanzu kwana uku ina zuwa ba ka taɓa ni ba, ba ka sha min nono ba, ba ka sha bakina ba, ba ka ci ni ba. Yanzu ina kake so in sa raina? Wallahi ni dai tunani nake wata ne take nema ta raba ni da kai. Ta ce min na ce mata ba komai. Ta ce to in ba komai kamar yadda ka ce ka ci ni mana. At least ka sha min nono na, ka tattaɓa ni mana. In ka tattaɓa ni ka sha min nono ka ci ni, hankali na zai kwanta. A lokacin ne zan yadda cewa ba wata da take tare da kai. Amma yanzu wallahi ka sa ni ina ta jin tsoro. Na ce ba komai. Ta zauna a kan cinyoyina, ta cire rigar nonon nata ta jefar, ta kamo kaina tana ƙoƙarin ta samun nonon a baki. Na ce haba Aisha ki dakata mana, me haka ki ba a hankali? Ta ce ni ba wani in ba a hankali in ba wannan abun kai mun ba. Na san lafiyar ka kalau kuma ban maka laifi ba. Ai ko hana ka nayi sai ka mun da ƙarfi. Amma yanzu kuma ni nake cewa kai kana ce min a'a. Gaskiya ni ban yadda ba. Akwai abun da yake faruwa kake ƙin sanar da ni. Na ce mata ba komai. Ta tashi tsaye ta tube ta yi tsirara. Na zauna kawai ta kwanta ta jawo ni. Dama ban da riga, gajeren wando ne kawai. Ta jawo ni ta sa hannunta cikin wandona ta kamo burana wadda ta riga ta miƙe. Ta ce ba gashi ba, buranka ma ta miƙe kuma kana so ka hana ni jin daɗi. Ka san wannan abun da kake min shi yake sa ni in ji daɗi kuma shine alamar cewa kana so na. In ba kai ba wallahi na san wata kake so ba ni ba ko kuma wata ka samu wadda ta fi ni daɗin gindi shine kake cinta. Na ce mata ba haka ba ne. Ta ce to ni in ba haka ba ne ta kwanta, ta kwantar da ni ta hau kan ruwan cikina ta zauna. Ta fitar da burana waje. Burana na waje ta fito da ita ta fara goga burana a ƙofan durin nata tana gogawa. Can ta samu ta shigar da buran ta yi wani ajiyar zuciya. Sannan ta kwanta ta ɗora nononta a kan ƙirjina. Ta fara cina tana mun gwazo, tana gwazo tana kuka wayyo, wayyo, wayyo ka taimake ni don Allah take ce mun. Ni dai haka na kwanta ta ci ni ta ci ni can ta kawo ni kuma ban kawo ba. Shine na juya ta na mai da ita ƙasa. Na fara soka mata bura da ƙarfin bala'i. Tana kukan daɗin nan tana wayyo, wayyo ci da ƙarfi, wayyo don Allah soka, soka da ƙarfi, wayyo zan kawo, zan kawo, zan kawo take cewa. A lokacin ne da ita.